auta? Me kuma wannan? Da ta ce. Kala. Yara a ƙofar gidanmu da yawa. Alkur'an su daidu, su alar, su duk fudu alkur'an. Ka kuma kera motoci kake? Alkur'an ina kerawa wuta. Wallahi Allah. Duk da yawo. Allah nake kera musu rannan ba wasu turawa suka zo unguwarmu da suka ce in kera musu, na kera musu tantan. Kai amma wallahi ta yi kyau mu gani? Kin ga nan gidan manta ne, a nan gidan manta yake, kin ga ta hayo ita, kin ga gidan direba? Nan gidan direba ne, nan kuma inda. Amma abun fa yayi kyau. Ina sai ki zuba kaya, alkuran kwada. Kiran da aka daura auren kawai nan zan sa kaya in tuka. Nan kuma a sa mutane, sai ka je, ba ta hayaki. Kwaran kwada ba ta hayaki. To ina za ki? Ni? Unguwar naki ne. Allah. Wallahi na baki. Wannan shawar ce. Bari in gwada. Ni? Je daga can yake dawo. Birin dandan, ki rika birin dandan. Birin dandan. Wallahi Allah ki shiyari. Na gode. Ki ba kuɗin zancen ba fa za ki tafi. Sai ka kuɗin mai. Ke ba ki zace ba in dai na zo ba za ki ba. To, sai ka dawo. To yi min wannan abin. I love you ɗin nan. Ki ce min to. Bye bye. Ya ta ga alƙur'ani.